akwai addu'a bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Ka karanta ta sau uku da safe, sau uku da marice, ba wai corona virus ba ko mutuwa ba ta dauka kawai na ranar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace wallahi ba za ka mutu wannan ranar ba. Likey.